wakilci Allah ya ba mu kowane mai arziki ya kula da wannan dukiyar, sai ya bashi waɗansu damammaki guda uku. Abu na farko ya nemi lahira da wannan abin da aka bashi wakilci. Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Allah ya ce ga riƙon dukiya na baka, Allah ce ka nemi lahira da ita. Na biyu sai ce mishi wala tansa nasibaka minad duniya, kuma duk abin da na halatta ma a duniya kai da dukiya. Na uku sai ce wa ahsin kama ahsanallahu ilaika, ka kyautata wa bayin Allah kuma da dukiyar. Allah ya ce ka nemi lahira da ita, ka ci ka sha duk abin da na halatta maka, Allah ya ce ka yi amfani da shi. Na uku Allah ya ce kuma ka taimaka ma bayin Allah yadda kake so ka yi walwala, Allah ce su ma ka samar musu da walwala. Shi kenan sai aka rufe karatun abu. Wadda Allah ya bashi dukiya, in ya yi amfani da wannan daman zai gani, in ma bai yi ba zai gani. Abu na biyu shine duk wadda Allah ya bashi dukiya, duk abin da ya yi da dukiyar makansa ya yi wa. Ita dai dukiya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata ɗayan biyu ne. Abin da ka ci ka cinye shine rabonka a duniya. Iya abin da ka mallaka a duniya a dukiyarka, annabi ya ce ko dai abin da ka ci ka sha ko kuma sutura da kasa. Duk girman yawan waɗannan kamfanonin, yadda ka ga kwastoma zai zo ya yi sayayya ya tafi, kai ma alhaji haka za ka tafi ka bar wannan kamfani. Ba abin da za ka ɗauka a kamfani. Duk yawan tirelolinka, wallahi yadda ka ga direba da ka sauke shi ya tafi ya bar su a gun, haka da ka tafi ka bar su a gun. Idan gidajen haya kake da su, yadda ka ga ɗan haya zai fita ya bar gidan ya tafi kenan, wallahi kai ma haka za ka bar gidan, ko ki na gidan ba za ka rike ba. Haka za ka tafi ka bar su abu. Yadda ka ga kamfaninka naka za ka tafi ka bar shi, yadda ka ga gidan manka haka za ka tafi ka bar shi. Ba abin da za ka ɗauka a gidan man wallahi. Saboda haka suna dai naka ne, amma yadda kaga jama'a suke wuce shi haka za ka zo ka wuce shi, to sai aka baka dama ka yi sauri ka amfana.